Rashini kawai suka taba harba tsoron da Adam zuwa duniyar Hamas ta rubuta a wajen yau. Mun kuma tura tsoron na Adam da dukkan Arabawa ta yi a karon farko shi ne bincike mai zurfi game da yanayin duniya ta hanyar fahimtar sauye-sauye na yau da kullum, kuma daga lokaci zuwa lokaci dole Larabawa ne ta kashe kuɗi kusan dala miliyan 220 wanda tun da farko aka yi niyyar ƙaddamarwa ranar 14 ga watan Yuli, amma aka samu jinkiri har sau biyu an dakatar da shirin harbawa rokar ne da aka soyi tun a makon da ya gabata saboda rashin kyawun yanayi a yankin Japan da aka harba tauraron ranar Litinin, wadda ta jagoranci shirin Sara Alheri ɓangaren kimiyya mai zurfi ta shirya BBC cewa wannan lokaci ne matuƙar tarihi ga ƙasar daular Larabawa. 51 years ago, on the 20th of July, man first walked on the moon, and today on the 30th of July, Men dole Laraba su kasance cikin sabon cigaba, wanda kuma zai ba su damar zurfafa da bayar da tasu gudunmawa tare da haifar da babban tasiri a duniya. Minista dai ta ce manufar shirin shi ne zai ƙara sanar da ɗan adam game da duniyar Mars. Ko kawai shi ke gaba da yi kamar yadda aikin hanyar ke kawo su shi kansa a harkokin sana'arsu.